magi dem bitim rew di uti le polume khala magi dem khala medina te bayi denk na la yalla bayi borom lepp li may do boy ñaanal mo iyay bu ñaanal mo ko ye galu Calcio famdi avia bedi so a bedi on and tinne suko nani salo ima ya jewa gendema mi hoki ma ya jewa gendema bina fusa yana sonda mo yamela bina fusa yana sonda bi kenga musi salo Tu racontes pas ce qui t'est arrivé quand tu étais petit à tes parents. Ils ne me croiront jamais. Même ta sœur Kaori. Kaori? Celle-là, elle ne pense qu'à l'argent de doigt qui lui reviendra. Mais personne t'a entendu crier. Tu sais, le pire, c'est quoi? C'est que quand ce tunnel du même tripotait, il me mettait la main sur la bouche pour m'éviter de crier. Mais ta mère t'a jamais demandé pourquoi tu as ces cicatrices sur ton corps? Tu sais quoi, je ne pourrais pas vivre même une minute avec ce temps. Je préfère m'en aller. Dites-la là. Planchette, il y a planchette. Neko. Et bien, t'as mis? N'taido, yoro djan. Mathieu kanye yoro mi. Si jamais m'attrape, il est capable de me égorger. Je peux faire partie dans un endroit très loin où personne à jamais ne pourra me trouver. Tu peux rester chez moi ce soir, hein? Jangan begini. Jangan begini. Jangan begini. Salim, perjalanan firqo kita. Kajaran motor kita Mustafa. Bakar aiki, sekejap dah sahaja tak sekejap kasar rumah. Kerana suara radio. Salim, ina jinka.
in ba ka aiki ka taya ka daga nan akwai mutanen masu so su aiki nan tare da ni ka sani Salim irwan ga mutane kaga ne abin ya zo musu da sauki suna tun suna su sai gareji su kama tun bi suna musu aiki suna biyan san da su ga dama ko wanda suke so suna so sa gola yin sakarwa suna ma mutane kallon su fito haka eh buba eh di ba mun wanga abin ka gani eske bai gyara maka wannan karbatar kin naka buba ka kare ma hamir ta yashi kai ma zamana ka baraki ne kake ka zo ka mi ta yashi taya ta ida ni antre ne mazani te lokaci kana bata lokaci i sauri lokaci ya kai okay lega yayi saka nan match zamu yi yanzu yayi saka nan yau kuzo kuzo yayi saka kuzo mu yi tire ma sai bo yayi girshin sani mutanen da sun kasan darajar balu ba su zakkuwa hannun su ga mutane cikin kasashe wadanda na ba cikin talauci inda kai gogari ka tayi kasashen turawa ka gani yalla Allah ya taimake ka ci gaba biskan wanga aiki ka ga jiwa Allah amma yayi kashi to wancan entrepreneur menene yake gace ma kai rabu da shi wacce wanti can turo yi balo ko tayi muke nan ko Violette, qu'est-ce qu'il y a? Je t'avais dit que tout ira bien. Alors, ne pleure pas. Allons, en attendant. Arrête de pleurer comme ça. Tiens ça. Nimbila Sefo Agadez là.
for me? Agadez, au nord du Niger. Mais, Rita, et une warine be for me? Mon rêve, c'est de partir en Europe. Je voulais voir si je peux attraper un blanc pour me faire des enfants café au lait. Alors, je ne peux pas accepter. Non, tu vas l'accepter. Dans mon cas, c'est un rêve. Mais dans le tien, c'est une question de vie ou de mort. Quand tu arrives à Agadez, tu cherches là la pension, au bout du chemin. Là, on m'a dit qu'on trouvera toujours du travail. Quel genre de travail? Je ne sais pas. Je m'imagine que ce sera quelque chose comme serveuse ou nettoyage des chambres. D'accord. Anganda. Mm-hmm. Kai, non, hein? Mie Samika. Kana nan kana cikin wannan tunanin da naka ko? Dazu gaskiya entrepreneur wa da yake ce ma ka shirya ka tai ture. Ka iya balo, nan ga ba ka iya zama komi. Ture ya hiye ma. Yanzu abuda ne, ka diba ka ga wayanga, wayanga dai wayanga ɗan balan ga dai wayanga. Rayuwar su suke yadda ya kamata sun cika burin su duk abin da suke so suna da shi. Ture kawai rayuwar ture ta hiye ma gara ka tai ba haka bane munkale to ya zaka ce min ba haka nan ne ba ni ne nace ma ture wai ka tab gani cikin silman su yadda suke rayuwar su wanda kan ku ce mu bulaguro zuwa can hatsari gare shi nace ma in dai hanyoyi ne ni na san hanyoyi kuma ni na san hatsarin da ada ko cikin hanyoyi in dan wannan ne kwantar da hankalinka to ya za mu samu kudi wannan zancen kudi bai shahi ka ba zancen kudi wannan Mutu za mu saidawa mun saida mu in dan wannan ne kwantar da hankalinka to diba ni zani wada ma wani abu kana jina in kana zama nan kai ta zaman ka kai ka sani kai ta zaman ka nan kana balan ka cikin wannan terankin nan mai duwatsuna ko kai ta ma shege na aiki da ya doke ka kaman bawa kai dai ka sani ni kaga na tahiya ta mun kaila tare za mu tai da gaske ne kake na san dai in ban tai ba da dama zan cika rayuwata kana shi na ko kakkacewa komai wa kaji ko to sai aji ma Jamais à la réunion et nous rien, Inch'Allah. Bon, tiens ça, ça va te donner de la chance. À la qui ça? À la Se cumpere de verdad.
yangi dagalu wante manako bulu so bay ne jadi ko yangi ni rak bale buñu taxawal a dakh yow lepp ko do yangi bagade ndax yow nanato bulu so bay ne jadi ko ndax mo lay matto dibi dibi rek ay nit ñoom bu ñu bëggante xamal lo ci wa ñoom ma moy gantar wésu na waaye tey la ñu gën a bëggante Assurance Nataya. Assurance Nataya. Assurance Nataya. C'est qu'à un clé dans le jonca. Bon, Guyabuna, Guyabuna. Marche, il y a aucune question. N'a pas mon chambre. Kaga wurin ga babu abin da ya sake cikin shi yadda yake da har yanzu haka yake karuwan ga dai ne suka sake sannan suna na silvi na isa min ji ansa tana maka wuga kenan ci ma bakwai ina yi da ku duka biyu mana ba mu shan giya kawai kawo nan ba shan giya ci kawai ake tama kanan tarpore
Yochari ya bati na makuwa. Nuhangyo ba ni kima tabi ncho chari ya. Dama, je veux pas le parler au fond. On s'est pas vu avant. Tu avais faim. C'est la première nourriture que je mange aujourd'hui. Hier, à la gueule, on m'a tout volé. Avant, j'ai reçu tout ce que j'avais. Heureusement que j'avais déjà acheté le billet. Tu vas vers le nord? Et comment est-ce que tu vas faire? Ok, bonne nuit. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Ba kun bane wannan harka duka inda ta aiki ne ba kun bane. Yau dada sai haku. Allah ya sabko mala'iku. Kai ku sabko da tabku. Wani da mala'iku rahama kudi rike. Ku sabko kowa da fasfar a hannun shi. Ta ta ba ka busa ba kun bane. Muna tare kullu. Kai hukuri da Allah. Latra. Sabko busa she. Maka ku zaɓa wannan kudi ne. Kai ku je ne. Nigeria duka. Baki da fari duka Nigeria su fara mun jere kujera na musanan baya. No ga shegan ta kawo jiri ce kuma. Kai ma Nigerian ne wanga ko kudurawin gani. Kudurawin ji rake maka. Ku doma da mine ne kana karkarwa kai bani nan. Ha ba. Kai mutumin adiye ne bani Niger ba. Wanga tukardun da mine ne wannan. Niger ne mai gida, nan Niger ne. Kenan na gane bata san ba duk garin da suke ma wanga ta hita yanda take. Wati di sayan fala Wilson. Ko ba mai dauke da bindiga ko hoton mata ko giya ko iranium iranium ranun cena de santo rosdire merito na cece mi kalerani rito ne mi dimine ne to karani cece ne na ko ce mun jere ko ce si mata
in ba wanda Allah ba baya wa zai zo zama na wannan wuri dan kai zafi kamar jahanna. Hey mun lekna kaso ku bude mu ko mu taka ta bariyar nan ko mu nene ne ko mu kada ki mutane. Masu zuwa ta marasa sub corner masu zuwa ribi jirku su zamna za mu wucewa maza. Gari kintan awata garada wata ayi ta haya barbo barbo sarada urti gek karakko ne burko daga da gwarwa da suka musu sagar atugro mota fi kop kunte western jeri da asta mare sai kela an ya ka tabbatar da cewa hanyar burgo da nan ne take burgo kai mamadu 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 wannan waje ne burgo take daga aji suke mota daga da gwaje gwaje su daga suke daga da kwatarai. Me ti mo we chebi ni ai arewa ta gusum na ya ina arewa ta gusum take ban sani ba haka dai yake ta mini haka na san dai nan wajen ne yake wada mini haka kawai gema shi kawai wada mini. Kai, yanzu mi zami cikin gaza ba. Yo, mu bi yan Nigeria mana. Cikin gidan haka. Kai dallata ni ogba ni sarawa ta sari. To di ba. In ba ka so kawai yanzu mu je kalkashin icancan. Mu kwanci mu ta har da sai. In ya so da sai sai mu bi sawun su. Kai natiya. Ni ke ta kai. Kakka da mu indai mun isa Tamaraset da mun isa can zan mu je mu ga mai yin passport kin nan sai mu sai passport kin Mali ya mi zami da passport bi mu da yake amma nan mu
kasan su ɗan kasan Mali bai kai sai da visa ba don samu su shiga Algeria amma kai da kanka mun je wajen arewa nan ka gane da passportin Mali yayi yadda kaga sojina suka yawa Tu les as perdus? Non. Ils ne voulaient pas que je vienne avec eux. Approche-toi du feu, il fait frais. Approche-toi du feu. Tiens. Je peux aller avec vous. Oui, mais nous, on a un problème. Mamadou, le conducteur du camion, nous a dit de nous diriger toujours vers le nord-est. Mais on ne sait pas dans quelle direction c'est. Il n'a pas dit nord-est, mon Kélé. Il a dit nord-ouest. Hein? Nom de Dieu, Bouba. Il a dit nord-est. Il a dit nord-est. En faisant comme ça avec la main. Eh bien, toi, tu m'as dit nord-est. Hein? Mais pourquoi tu te tues comme un chameau? Qui est-ce qui courait aux côtés du camion quand Mamadou faisait comme ça? Le nord-est, c'est par là-bas. Comment le sais-tu? Vous voyez ce groupe de toits là-bas? Ce sont les Pléiades. Et cette autre qui brille plus que les autres, c'est l'Orion. Donc, le nord-est, c'est par là-bas. Dans votre école, vous apprenez l'astronomie? L'astronomie? Qu'est-ce que c'est? C'est ce que l'on te dit qui va t'arriver dans les futuriens qui regardent la pomme de Tina. Non, Bouba, ça c'est de l'astrologie. Tu ne connais rien, Bouba. Mon père était de Tombouctou. Il était commerçant de sel, 4 à 5 fois par an, lorsqu'il vivait encore père à son âme. Il voyageait en caravane de chameaux jusqu'aux mines de Todenin. C'est au nord du pays. Je l'ai accompagné plusieurs fois. Alors, il m'a appris à m'orienter avec les étoiles. Thank you.
Bouba, Bouba, j'aperçois une maison là-bas. Nos peines sont finies, j'aperçois une maison là-bas. Nous avons marché en cercle. Fida mande ya saga ditertan Ibrahim erga shigin da gelis wenta sana megen tzarqi daratna ma wini darani إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر محمد يموت الله أكبر مرة كيف يجي أنا وشي وندرين
Suma xalam ki sama guitar ki oya mane bagna Moukala! Calme-toi. Moukala! Non, calme-toi. Tout ira bien. Et c'est tout. Calme-toi. Quand tu as dit que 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 tu as dit allez, repose-toi. Essaye de te reposer. Calme-toi. Minique, non. Coucou, mon nene. Denis de Canina. Moukassa Moukachandage. Quelque chose est à toi. Alors que tu n'as pas de l'air. Comment te sens-tu? Comme si le camion de Mahamadou m'avait passé au-dessous. Calme-toi. Hé, Moukala, où est-il? Reste pas. Essaie de te reposer. Moukala n'est plus avec nous. Il est au paradis d'Allah. Il n'a pas résisté à la dureté du Ténéré. Calme-toi. Chut. Chut.
Tais-toi. Calme-toi. Allez, essaye de te reposer. Calme-toi. Allez, demande kakani kaka violette na son binne shin da kaina kuma ngiya ma tsofata naga muto shi bai sha wahala ba to buba na gane da zancanka abun da ya kamata amma mutum wanda ya rasu a cikin nan kasar tamu duk amushi da rawani na nan mushi sutura kuma kasar da aka bizne shi da shi kasar mu ce nan inda aka ihe mu qu'est-ce que tu fais nous partons ça mon frère je ne continue pas je rentre à la maison Bouba ton frère était très fier de toi il m'a parlé de ton talent de footballeur si tu décides d'abandonner il se sentirait très déçu. Tu dois surmonter ta douleur et aller de l'avant. Le fait que tu aies survécu signifie que tu es appelé à réaliser de grandes choses. Pense que ta famille a besoin de toi. Je n'ai plus de force de nouveau pour traverser le désert. Les nomades nous aideront. Allez, fais tes bagages. Kira ba su ga mutunta kasa ranar ritta toita wannan kasa ba ta mutu tana da rai in ka diba da kyau tana da rai amma sirri na rayuwa cikin tawar na kasa nan cikin jinin mu yake ba kai ba ka taba tunanin ka tai ture ba ni in tai ture sam ba zai yi ba ka taba ganin buzuwa tai ture in bar dangi na in bar mutane na saboda kuɗi kuɗin me mun kuma ta ya zami ai wannan mushkila kuma ya koma naka yanzu inda kudi wanda kuke kashiya ku tai ture inda kuna sa su cikin harkoki nan wurin ga da abubuwa da sun canza yanzu in ka tai ture kamar ka dauki wuka ka cika ma Afrika tana jini tana jini wanda ba da sa ni zan tashi in ji barakun mana kai ina da wani mu kan lahiya bismillah J'ai dit d'arrêter, s'il te plaît. Qu'est-ce qui t'arrive? Tu l'as fait une fois chez les bordels. Qu'est-ce que ça fait une fois de plus? Tu ne me touches plus jamais.
تورج ماغا نور دو برغوت انت دين ورتشي لك ارجع فرنسا رودي تو بوبا ايوا الله كي يا هاني الله كي يا هاني بالو كي تاكك كمان ان شاء الله ان شاء الله محمد وين ساسي تانا مير هي جو ايوه سيدي هني وا ينوا اكو من فرطه نيرك تانا مير يلا تكنا غاما وزلو ajan ganin kariba da kyau da kyau inda kurtan maka sai ka zo ka in kun bak samu ba kakka samu kaga da mukanka sojin aljibarun sojin su duk baki baki ne ka gane ko amma alaikum assalam eh ni ne da kaina a can za ka eh eh gannan ni ma te eh gannan ko me shi kuna haka nake aikata yauwa shi ka gane haka ne kamar ya sani da hago da mamaki har kan Abokina. Ha? Oke ta Eh, Lilly. Lilly ta ma wallahi ka babbar sa. To abin da za a yi yanzu. Sai ka bani euro 50. Dan gaba da gaba ka samu matsala ko guda. Euro 50 kullun zaka bada. Wallahi gaskiya amma ku. Ai sai euro 50. Wallahi. Kai baka da hankali. Da Allah tsaya. Ba a bar shi hankali bane. Saboda abin da yasa yanzu wagga na ce ka ba ni sai da makasa ga euro 50. Wagga hanya ta yanzu. Mutane sun bar biyar. Sun koma hanya ta Murtani sabuwa hanya wadda ake. Matsala kullun karuwa take samu ta passport ta gaskiya. Ka ji abin da yasa an bana kan da sai a saida maka. Ka zo kana da zancen wani wai mu hauka ni zaka mai da mu haukaci. Ka shiga zancen ban da hankali. Euro 50. Euro 50. Eh. Da ta. To. Abin da za a yi yanzu iyaka ta Marok. Akwai cafeteria wadda shi mai faradi. Ka nemi ganin Hussein sai sayar maka da ita. Eh, euro 50 kanka mai ta. Sai sayar maka ya kamanci abin da na gama. Votre pièce de cesse, s'il vous plaît. Ah.
Où es-tu? Sidi Mali. Votre passeport, s'il vous plaît. Votre pièce, monsieur, s'il vous plaît. Mademoiselle, votre passeport. Mademoiselle, votre passeport est faux. Faites-moi le plaisir de m'accompagner. Vous êtes arrêtée. Comment est-ce qu'il est faux, mon passeport? Mais je l'ai obtenu au commissariat de Bamako. Vous n'avez pas des histoires à me raconter. Allez, accompagne-moi. Je ne bougerai pas d'ici. J'ai dit accompagne-moi, j'ai dit. Lâchez-moi, je te dis. J'ai dit accompagne-moi. Allez, lâchez-moi. Vous accompagner, c'est tout. Mais vous savez, allez, laisse-la. Thank you.
pourquoi pas. Vas-y, tranquille. Tranquille, voilà. وقف بلاصتك دير يدك فوق راسك واش راك دير هنا شتى ما قماح من نحوش في البلاد انا ماشي شغلي معك باسبور شنو عندك في هذا السن ملابس القران حب اشوف اقلع هذه العيد ميلاد ديال ولدي هذا مليحه هذا الثاني اخو ما عندكش فيزا هاك ما عندكش فيزا شرطه مغرب ما حلنا وحوش ما يمكنش لك الدوج ايا روح من فضلك هديت اخوي لا من فضلك كره تا اخوي واش ما كتسمع شي واش انت ترش نروى مشيت ليله كامله ما اكلت شي ايا روح يلا ايوا نروى لا كرهت علي القرى روح اي روح روح اي اي رد علي القرى انا قلت لك روح روح اي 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 روح اروح روح سير يلا اشيره Ne faites pas du mal, s'il vous plaît. Un peu d'eau. Magidim bitim reo diouti le polumekhla. Kenal ya la bay borom lepel may do boy nyanal mo iyay boy nyanal mo
Tu te rappelles de du triplat? Bonjour. Tu avais des bonnes idées. Oui, bien sûr. Bouba, viens ici. Soldat. Même Sadi. Tu as fait ce que La choukran, Sadi. منين انت ايها الشاب الصغير من جنوب النيجر ايها المسكين الصغير اظن انك قصيت من اجل الوصول الى هنا التم اخوي توفى في الصخره ان كل شيء صعب قلت
تترك الأحباب والأصدقاء لتأجل حياة جميلة، ولهذا رأيت أن الوصول إلى أوروبا سيكلف كثير. إنك قريب جداً، لا ينقصك إلا مجهود، وستنسى موت أخيك وستصل إلى هناك، ولهذا فهو الأغلى. هل أحضرت النقود؟ أنا كاين عين نص، خاصة 700 أورو. هذا هو غالي عسيت. وسيط. وسيط. التجارة راه معقدة، راه المراقبة في كل قنت. فين ما مشينا كتلقى الجدرمية ما بقاوش كيتساهلوا مع شي واحد في الطريق. فلوس ديال ليسونس، الرئيس إلى آخره. وأنت غادي تسافر في واحد المركب جديد آخر طراز. باش غادي توصل للضفة الأخرى بأمان واطمئنان، ولهذا هادشي هذا كامل تنديرو حنا هاد المجهود هذا باش توصل أنت بخير. هيا زيدني 100 أورو. أصاحبي عندي 80 أورو، إذا عشيت في الإسبان ناكل ونشرب بهذا الفلوس بالله. يلا إنقا. المال في إسبانيا ليس مشكل، ستجد صديقي هناك سيضمن لك العيش هناك بأجمل، ولأن عنده علاقة طيبة هناك. صافي سير، بون شانس. شكرا. D'où as-tu sorti ça? Pas ton problème. Stupide que je ne voulais pas coucher avec moi. Hein, je te demande d'où ça tu. Elle est où? Goudel Nassila. Comment elle s'appelle? Hein? Tropical, pension tropicale, à côté de la poste. Tu me le donnes. Yeah.
Violette. Violette. Nous partons. Moi partir avec toi. Où ça? Écoute, si tu es là pour baiser là, tu peux le faire avec l'une des filles. Ok? Pablo, c'était mal entendu. Violette? Violette, s'il te plaît, un pater sort ce soir. Moi, je viens te chercher. Violette? Comment tu m'as retrouvée? C'est Violette, c'est qui m'a menée vers toi. C'est toi. C'est à toi, Mimi. Je pourrais pas partir avec toi. J'ai pas assez de sous. Non. Va-t'en, je te rejoins en Espagne. Nous partons tous ou aucun de nous, ok? Allez, on nous attend. À droite, vas-y, vas-y. C'est là, c'est bon, arrête. Ici. Tranquille, c'est Bouba. Une petite fille. Elle vient avec nous. Tiens. Il manque 230 euros. Nous n'avons plus, monsieur. Nous n'avons plus. Vous croyez que je suis un NG? S'il vous plaît, ça va te donner l'opportunité. Je vous en prie. Ça va te donner l'opportunité, monsieur. Je vous en prie. Hein. Monte.
Nous allons avancer en file. Bougez, doucement. Fais attention. Il ne faut pas marcher sur des branches qui se cassent. Il y a des militaires partout. Quand on arrivera à la plage, courez vers la barque. Comme si un chien vous poursuivait. D'accord? Allez, on marche. C'est fini. Mimi, il est où? Lou,
Allez, on y va. Magidem bitim reo diouti le poloumei khala. Magidem khala nedina teki bitim reo. Baina yai bayi bayi denk na la yalla bay borom lepp li may do boy nyanal mo